wannan yake tambaya cewa ya halatta malam ya karbi zakka wannan tambayar ko na ba kasa kenan to ni dai ina tabbatar muku ba wani wanda ya bani zakka a nan garin tunda azumin da ya kama zuwa yau kar ku ce an bani zakka in ba ku ban ba ku ba duk wanda yace ya bani zakka in ba ku ba gaskiya ya fada muku ba gane da raina haka ne to sai mu koma kan fatuwar ya halatta malami ya karbi zakka malami ai mutun ne cikin mutane ko ba haka ba waɗanda Allah ya ce a ba zakka su ne ajujuwan mutane guda takwas in malami ya shiga ciki sai a bashi in bai shiga ciki ba sai a hana shi innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa bin as-sabil fariidatan min Allah wallahu alimun hakim al fuqara talakawa al masakin suma talakawa menene bambancin al fuqara da al masakin wadansu malamai suka ce ta hanyar hali ba bambanci matakin tattalin arzikin su da ɗaya ne amma ta hanyar juriya ne aka samu bambanci al faqir wato baya iya tambaya yana da kawaici al-miskin kuma sai ya tambaya to tunda shi al-faqir baya iya tambaya sai Allah ya fara ambaton shi talakan daga shi yana cikin talauci amma baya iya cewa a bani sai Allah ya fadakar da mu game da shi ya fara ambaton sa dan kar mu manta da shi an gane ko al-miskin kuma shi wannan ko kun hana shi zai tambaya da ya saba shekara mai zuwa shekara ta wuce ya karbi zakka wannan shekara ma sai ya zagayo yayi ta gayar da kai kai ka san wannan gayarwar akwai biyu al-fuqara da al-masakin talakawa ko mabukata al-amilina alaiha wadanda aka sa aikin zakka wato suka taya kan lissafi ko kuma hukuma ta sa su a matsayin hukumar zakka akwai hukumomi kamar yanzu a jihar Kano akwai zakka commission a Zamfara state ma akwai zakka commission wannan hukumomi ne da gwamnati ta kafa dan su rinka bin kadin zakka su tabbatar an fitar da ita to wanda yake cikin hukumar zakka ya halatta a bashi wani abu cikin zakka ko wanda yake dan committee lissafin zakka ko wanda ya taya kan lissafi a gonarka wajen tantance buhu nawa kai ko dami nawa kai sannan nawa ne zakka ta kama ya halatta a bashi wani abu cikin zakka dan ya zama al-amilina alaiha sannan sai al-mu'allafati qulubuhum al-mu'allafati qulubuhum nau'ikan mutane ne guda uku kashi na farkon su sun shiga musulunci amma musulunci bai kankama ba a cikin zukatansu ana sa ran in an ba su zakka sa ƙara zama da ƙarfi to sai a ba su zakka ko da su mawadata ne sai a ba su zakka dan lallashin su cikin musulunci kashi na biyun su ba su shiga musuluncin ba amma ana sa ran ba su zakka zai sa su shiga musulunci to sai a ba su dan su shigo kashi na uku ba su shiga musulunci ba ba a tsammanin su shiga amma su shugabanni ne cikin mutanansu idan an ba su zakka sa iya kyale masu da'awa su shiga ƙauyukansu a yi ta yaɗa musulunci mutane suna musulunta in an hana su kuma za su zuga mutane a ƙi musulunta ka sa akwai irin dattijan maguzawa suna zaune suna shan barasa in ka shirya da su ka sai musu babban riga wanda za su rika zuwa cin kasuwa sun yadda ka shiga karkararsu kai wa'azi kowa ma ya musulunta su dai ba za su yi ba in ko ka hana su su zuga kowa a ƙi musulunta to irin wannan babu laifi ka kai musu wani abu cikin kuɗin zakka eh ka sai masa wata gari ka kai masa zannabukar ya karya ya tafi yana zuwa cin kasuwa yana san barasa kai ba dan wannan ka bashi ba dan mutane su shigo musulunci to sai ya sakan wa sauran mara su shigo musulunci to duk wannan suna cikin al-mu'allafati qulubuhum sannan wa fi riqabi ana iya bayar da zakka ga bawa wanda aka rubuta masa fansa sai a bashi kuɗin zakka dan ya fanshi kansa wal gharimina sai waɗanda bashi ke kansu wabin sabili sai matafiya wanda guzurin sa yanki wa fi sabilillahi kai sai kuma wato ainihin wajen yaki ya da kalmar Allah waɗansu malamai sun takaita wannan akan yaki sawa'un tanadin makamin yaki sawa'un tanadin abinci ko kayan guzuri na tafiya yakin ko kuma waɗansu malamai sun fada ma'anar fi sabilillahi cewa malami da zai tafi da'awa wani ƙauye ya halatta a sa masa albashi ko allowance a kowane wata daga cikin kuɗin zakka mota da za a rinka shiga karkara da ita mashina da za a saya a baiwa matasan da suke da kishin su keta inda ƙauyuka suke su isar da musulunci duk da kuɗin zakka za a iya yin wannan kekuna ga waɗanda za su iya shiga irin ƙauyuka
duk wannan za a yi da kudin zakka duk yana cikin fi sabilillahi sannan sai wabin sabil wato shine matafiyi da guzurin sa yanki to kaga idan malami ya shiga cikin alfuqara ya shiga cikin almasakin duk za a iya bashi zakka ya shiga cikin al'amilina alaiha za a iya bashi zakka ya shiga cikin algharimina ya shiga cikin fi sabilillahi ya shiga cikin ibn sabil duk za a iya bashi zakka malami kamar kowanne mutum ne amma idan malami yana da wadata to haramun ne ya karbi zakka kamar yadda dukkan wani wanda yake da wadata haramun ne ya karbi zakka dukkan wanda yake da wadata shi ma yana da abin da zai iya fitar da zakka aka bashi zakka ya san zakka ce ya karba ya ci to ya ci haramun matakar ya karba ya ci ya ci haramun amma idan kyauta wani ya bashi ya ce wannan kyauta ce ya karba ya ci ya halatta dan kyauta daban babin tana da fadi ka iya ba maudati ka iya ba talaka amma zakka ba abu ya kowa sai mutumin da yake mabukaci dan haka duk wanda ba mabukaci ba idan ya karba zakka ya ci ya ci haramun idan an baka kana matsayin malami ka san ka wadata to sai ka karba ba za ka kai ka san haramun ne ka ci amma kana da almajiranka mabukata sai ka tallafawa almajiranka sai ka taimaka wa muridai waɗanda suke na kusa sai ka tallafa musu wancan baya da mashin ka sai masa wancan katangar gidan shi ta zube ka taimaka masa wancan baya da jari ka bashi wancan yana son ya aurar da yarsa ka bashi abin da zai gado to wannan shehin arziki haka yake yi malamin arziki haka yake yi idan ya karbi zakka shi ya wadata sai rarrabawa na kasa kowa ya samu sai ya zama indararo na alkhairi dukiya in ta zo kansa sai almajirai su samu amma ba ya rike shi kadai ko kuma a ta kalilan wa aka da ba a'a ba zai haka ba Allah cikin Sheikh Abdulaziz ibn Baz babban mufti na kasar Saudiya matsayinsa a kasar Saudiya daidai da matsayin minista haka albashinsa yake haka dukkan wani gata da ake wa minista tun daga allowance da komai da motoci da komai da office da ma'aikata komai amma shi mufti ne na kasar amma a yanzu idan ka je ka ce akramakallahu ga sadakar riyal sai ya karba ce Allah saka da alkhairi yana da account da ya bude sai ya je a saka ta a cikin wannan account riyal goma sai ya karba riyal 100 sai ya karba riyal 1000 sai ya karba waɗannan kuɗi da ya ware su haka sai ya bude office na da'awa na musamman kasashen da suke karkashin tarayyar Soviet waɗanda suka dade ba sa addini saboda mulkin gurguzu ya danne su wajen shekaru 70 kaga musulmi bai iya Fatihar Sallah ba kaga musulmi an tursasa shi ya radawa ɗansa suna da ya dace da mulkin gurguzu ba sunan musulunci ba irin waɗannan mutanen bayan tarayyar Rasha ta wargaje sai ka dan samu yanci sai Sheikh Ibn Baz ke amfani da wannan asusun da yake karban kudin sarkin da ya san shi bai halatta shi ba yake tura masu wa'azi kaga an tura wani ya gama karatu dan Somalia ne a tura shi aje ka je can kai wa'azi albashinka duk wata daya $1,000 ta America duk wata daya $800 duk wata daya wancan tafi Tajikistan wancan tafi Uzbekistan wancan tafi Turkmenistan wancan tafi Armenia wancan tafi Georgia wancan tafi Inani wancan tafi Chechnya haka ya rika tura mutane aka yi ta musulunta to kaga malamai masu kishin addinin musulunci haka suke sai su bude maka kai mai kudi hanyar da zaka samu lada ba su takaita abun akan su ba amma duk malamin da yake ba malamin arziki ba shi so yake shi zaka yi wa hidima shi ka kai shi Makka ka kai matarsa ka kai yarsa ka kai kanwarsa ka kai kaza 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 shi dai shi daga shi sai ƴaƴansa amma ba zai taɓa bude ma hanya ba yace ga hanya zo ka gina alkhairi zo mu je gidan kurkuku suna buƙatar ka gina masallaci suna je ka gina musu masallaci zo mu je gidan kurkuku suna buƙatar ka dauki malami da zai karantar da su Fatiha da za su yi sallah zo mu je asibiti ga wani tun yana buƙatar 5000 ya tashi daga gidan asibiti wannan malaman suna ne kawai suke wannan amma malamin bid'a shi dai shi kadai shi dai a bashi kullun kamar ganyen rogo haka hannunsa yake a bani a bani Allah ganar da mu Allah sa mun gane saboda haka dai